kwale ta azaba mata zuba a koyan ma ana so wallahi wadda wai mutum yana tambaye ka wai maganin wai wannan kwailan naka abokina kwailan ce kawai za ka kira ta a waya idan tana da waya ka ce mata kana shago ko kuma kana gida ka kawo da gudu kafa ta buɗe babu takalmi ta zo ta ce ta zo ita din an wahala ke kai kwaila ce kawai za ka kira ta a waya ka ce mata ba ci abincin rana ba da ajiye maka na safen da rana dare alƙur'an kwaila ce kawai za ka kira ta a waya ko kuma kwaɗe ta ka ce mata ba ta nan ba ka na ko sisi a ba ta kuɗin jarabawa na makaranta ta ɗauka ta baka kai wannan daɗi a gaskiya wato mutumi na gwanja sai na ga kaman wato ita ma a cikin soyayyen nan kuna samun wani ni ma ba abin da nake samu sai alkaini ka ba wani mugun nufi ka sa a jefe ni a nuna ni alquran ka sa min kallon mutumin banza sai alkairi ka ji mahaukaci in ban da hauka kana ga ma mutane wani abun nan to me kake zuwa ku yi aure kai me ne fanka kai kan uwanka kan uwanka dai kai ma kan uwanka ka yaro wallahi ƙarya kake alquran na harbe ka na sa a sa maka bam a wando alquran na sa a ranka ta budurwa kenan tana hada tsakanin aboki da aboki ta hada ko ya za ka ce mata yar wahala wallahi da fushi na zo na gaure ka da ta mun gama dan na ga alamun akwai kantar fati da kantar fatanya har yanzu bata gudu ba da dan adda ne ka san an jima wallahi in dai na mare ka ko da wuya ka jima kana da ɓarayi ka ce na sha ta gaure